Ka koyi yin haƙuri da kuma yafiya, musamman idan ya kasance mutane gaba ɗaya sun taru suna baka haƙuri akan wani abu da ya faru ko kuma wani abu da ke shirin faruwa, ma'ana wani abu da kake son ka aikata wanda ba na ƙwarai bane. Idan mutane suka zo suna baka haƙuri, suna cewa ka yafe, suna cewa ka yi haƙuri da dai sauransu dai, ya kamata ka iya haƙuri ka wuce wurin kawai. Kamar yadda abin ya faru da shi, yana so ya yi gaba ne da wani su yi faɗa, sai mutane suka zo aka kewaye su ana bashi haƙuri, ana cewa ka yi haƙuri ka yafe masa ka bar shi ya tafi da dai sauransu dai. Ya ce shi ba zai haƙuri ba, bai saurari abin da mutane ke gaya masa ba. Alhali a wannan lokaci akwai kowane irin nau'i na mutane, akwai yara, akwai maiya, akwai tsofaffi, akwai malamai, kowaɗanne irin mutane suna nan ne a tare da shi ana bashi haƙuri, ana cewa ka yafe masa ka bar shi ya tafi. Ya ce shi dole sai ya yi faɗa da wannan mutum. Mutane suka ga cewa baya sauraren abin da suke faɗa, ma'ana dai ba zai yi haƙuri ba. Suka bar shi kawai aka zuba masa ido. Da ya fara faɗa da wannan mutum sai ya zo ya ji masa ciwo a nan daidai wajen ijiyarsa, jini ya fara zuba. A wannan lokaci sai hankalinsa ya tashi, shi da ake cewa ya yi haƙuri ya yafe masa, ya ce shi sai ya yi gaba da shi, sai ya yi faɗa da shi. Gashi yanzu a cikin faɗan da suka yi ya zo ya ji masa ciwo, jini ya zuba, abin yana da haɗari sosai. A nan yana so ya ba shi haƙuri, ya ce ya yafe masa akan abin da ya aikata, sai ya tuna cewa ai shi ma an ba shi haƙuri bai yadda ba. Ya tuna cewa shi ma akwai lokacin da mutane suka ce masa ya yafe ya bar shi ya tafi, ya ce shi ina sai ya yi faɗa da shi. Don haka yanzu bai da ma bakin da zai buɗa ya ce wai wani ya haƙuri ka yafe min. Mutane kuma suna nan suna kallon shi, sai mutane suka fara cewa mun gaya maka cewa ka yi haƙuri, gashi yanzu ka zo ka janyo wa kanka matsala. Abin bai tsaya a nan ba, domin sai da ya kai shi asibiti, ya cire kuɗinsa, ya yi masa magani, duk abubuwan da ya kamata a ce ya biya sai da ya biya kafin ya fito a cikin wannan asibiti. Yanzu ku sa ku duba, rashin haƙurin da ya yi ya jawo masa asara ne. Da a ce tun farko ya yi haƙuri ya saurari abin da mutane suke faɗa, da a ce ya yafe masa, da bai zo ba ya ji masa ciwo yanzu har ma abin ya kasance mai haɗari kuma, da kuma bai kashe kuɗinsa ba. Rashin haƙuri ne kawai ya jawo masa duk wannan. Da a ce tun farko ya yi haƙuri da duk wannan bata faru ba, da an wuce wurin kawai. Kai ma yanzu a cikin rayuwarka haka ne, wani abu zai iya faruwa, mutane suna zuwa suna tambayar ka haƙuri da dai sauransu dai. Ba ma sai ma mutane sun zo sun tambaye ka haƙuri ba, kai da kanka ka koyi iya yafiya, ka san da cewa akwai wasu abubuwan da ake yafewa, ba wai kowane abu bane ake ɗaukan mataki akan shi. Domin wani abu idan ya faru, ko da ma ya sama maka wata matsala ne a cikin rayuwa, galibi idan ka ce za ka mayar da martani, idan ka ce za ka ɗau mataki, sai ka ga cewa matsalar da za ka shiga yanzu ba ta kai girma ba bisa ga wadda ka shiga a farko tun kafin ka ɗau mataki, ma'ana tun kafin a ce ka ɗau mataki. Ka koyi iya yafiya. Yafiya tana da kyau sosai. Ba kowane abu bane ake ɗaukan mataki a kansa. Wasu abubuwa ana ganin su ne duk da cewa sun faru da mu, duk da cewa waɗannan abubuwa sun ƙona mana rai, duk da cewa ba mu ji daɗin su ba, amma me sai mu iya yin haƙuri mu yafe. Mun san da cewa idan muka yafe ma wasu, mu ma akwai wanda zai yafe mana nan gaba.